initiated into a cult and you can't back out. Wannan shine karo na ƙarshe da zan sake wa ɗayan ku kashe ni. Karo na gaba horo ne mai tsanani. Lingering between the devil and the deep blue sea. Na kira ka ne don na ga take-taken cin amana tsakanin na da wani ne cin amana? Ni ba yaron ka ba, kai ba yaro na ba. Ya za a cin amana ya shigo ciki? A banter between the law and system. In ka dauki police station tamkar gidanku to ina tabbatar maka da kai ba Na ɗauke shi bola ne juji wajen zubar da shara. to ai bola daji ne kawai sai an zuba masa datti sannan yake zama juji menene zan bari ka sabon taba zuba min datti a nan gurin FKD Production presents BANA BAKWAI. Zuciyata ba za ta iya jiran wannan abun ba! And hell is like Lucas. Babu mutumin da nake jin tsoro a kasar nan ko a jihar nan babu wanda nake jin tsoro. Duk mutumin da ya dauki makami ya rike ya nuna ni zan je in tare shi kuda. wane ne shi? Ki bace daga gari. Kar a saki neman. When you seem confident enough to dare a devil, Ku dubi girman Allah kar ku taɓa min iyali. kai ta iyalin kama kake kai da zaka mutu amma kana Kace kai jarumi ne. now crime becomes the order of the day. Wannan wani irin rashin adalci ne. Ta ya za a kama yaro da laifi irin wannan na fyaɗe kawai wani ya zo ya karɓe shi. kina kallo fa daga sama aka kira ni aka ce in sake shi At least ai sai ka nuna ba za ka iya ba. ya isa ni ce miki da Allah ba ta ki bani wuri BANA BAKWAI, an Alinuhu movie produced by Abubakar Bashir Mushaba and Nasif Asnad. Co-produced by Khalid Yusuf Khalidu. Screenplay by Ibrahim Birniwa, Alinuhu and Nazir Me dalilin zuwan ta? Mu bar maganan nan. Story and directed by Alinuhu. Ya kamata mu dawo hayyacin mu. Ya kamata mu gane cewa wannan kisan da ake samu muna yi. Muna kashe mutane babu gara babu dalili. bala idan baka daina wannan maganar da kake yi ba zan sa bindigan nan fasa kwakwalwarka Na daina tsoron mutuwa. Saboda mutuwa ita nake jira. Ya zama dole in mutu. Ko da kai baka kashe ni ba hukuma ko da za su kashe. nace kai shiru ko in harbe ka Duk gidan nan wane ne aka kawo shi gidan nan saboda ya kware wajen karatun Kur'ani ko kuma ya kware wajen sanin hadisin manzon Allah. zaka sa ni na aikata abin da zan yi da na sani Wannan aikin shi ne zan aikata na ƙarshe. Idan na aikata dole zan bar gidan nan ko a mace ko a raye. The greatest battle in one's life is the one between his desire and conscience.